Yau za ku ji ƙwaƙƙwaran bayanai akan yadda za ka iya haɗa gas ɗinka a gida ba tare da ka je ka siya ice ba ko kuma gas. Hanyoyi guda uku ne za ka iya haɗa gas ɗinka. Farko akwai ta hanyar kashin dabbobi, akwai ta hanyar kashin mutane wanda za ka yi amfani da soakaway ɗinka ka haɗa gas da za ka ringa amfani da shi a gida ba tare da ka siya gas ba. Na uku kayan kicin irin su ragowar kabeji, ragowar tumatur, ragowar su kankana maimakon a zubar da su, akwai hanyar da za ka iya bi wanda za ka iya fidda gas ta jikinsu wanda za ka yi girki a gida ba tare da ka siya ice ba. Amma bayaninmu na yau shi ne za mu yi bayani akan ta yanda za ka fidda gas ta kayan kicin. Domin neman sauran bayanan yanda za ka samu gas ɗinka ta kashin dabbobi, ta kashin mutane, ka danna subscribe da kuma notification. To ga bidiyo nan, bidiyon in ka natsu ka kalla zai gaya ma abubuwan da ya kamata za ka buƙata da kuma yanda za ka haɗa da kuma da me za ka sa da me za ka haɗa domin ka samu ingantaccen gas da za ka ringa amfani da shi a gida.